Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin sana'a hanyar arziki. Shirin sana'a hanyar arziki shiri ne da yake gayyato muku ƙwararru da masana ɓangaren kasuwanci. A wata sa'in kuwa shirin yake gayyato muku ƙwararru da masana ɓangaren da ya shafi tattalin arzikin Najeriya. Sunana Idris Isa Gimagari, kuma a yau ma ni zan jagoranci shirin. Da fatan an yi shagulgulan bikin sallah lafiya. Allah ya amshi ibadunmu. Kuma shirin yana zuwa muku ne daga nan tashar 'Yanci da ke kan mita 103.3 zangon FM Abuja. A yau kuwa shirin ya yi dubi ne halin da kasuwa ke ciki da ma 'yan kasuwan gaba ɗaya kafin zuwan cutar nan da ma bayan cutar ya zo. Domin duba matsalolin nan da ma nasarorin nan ga 'yan kasuwa. Hakan ta sa muka gayyato muku shugaban 'yan kasuwan arewacin Najeriya reshen Abuja, Alhaji Adam Hassan Ibrahim. Amma kafin hirar namu da shi ga labaran kasuwanci. Hukumar kula da ingancin kayayyaki ta ƙasa ta fitar da wasu dabaru akan yadda za a rika noma da sarrafa tumatur a kuma adana shi ba tare da wata matsala ba. A zantawarsa da kwamitin kula da kayayyakin lambu a babban birnin tarayya Abuja, shugaban hukumar Osita Ogboloma ya ce an shirya ganawar ne domin tattauna yadda za a farfado da harkokin noma tare da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Ogboloma ya kara da cewa duk da cewa Najeriya ce ta biyu a fadin duniya wurin samar da tumatur, akwai buƙatar masu ruwa da tsaki su kara zage dantse domin gana inganta tare da yawan adadin tumatur ɗin da ake samarwa a ƙasar nan, domin ganin an rika fita da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Shugaban ma'aikatan hukumar Richard Agu ya wakilta ya bayyana taron da suka gudanar a matsayin wani mataki da zai taimaka wurin gano tare da magance kalubale da ake fuskanta musamman bangaren noman tumatur da kuma sarrafa shi a ƙasar nan. Hukumar tara kudaden shiga ta jihar Lagos ta tsawaita lokacin karɓar haraji zuwa ranar 30 ga watan Yuni mai zuwa, inda hukumar ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin ragewa masu biyan haraji raɗaɗin matsin tattalin arzikin da suka shiga sakamakon annobar COVID-19. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da jami'ar sadarwa na hukumar Mansurat Amasa ta fitar a birnin Lagos, da ta ce bisa ka'ida ranar 31 ga watan Mayun da muke ciki ne ya kamata ma'aikata da kuma sauran kamfanoni masu zaman kansu da su kammala biyan kudaden harajinsu, amma bisa la'akari da wannan hali da aka shiga yasa aka kara lokacin biyan kudaden harajin. Har ila yau hukumar ta buƙaci duk wani mutum da ya san bai biya harajinsa ba to ya tabbatar ya biya kafin wannan lokaci. Kazalika hukumar ta shawarci jama'a da su ziyarci shafinta na yanar gizo domin cike dukkanin takardun da suka kamata, ko kuma su ziyarci ofisoshinta mafi kusa da su domin biyan kudaden harajin nasu. Ƙarshen labaran kasuwancin kenan. Ahmed Huzaifa. To an saurari labaran kasuwancin kenan. Lokacin azumi da ma lokacin sallah lokaci ne wanda bukatan kayayyaki musamman kayayyakin masarufi ke karuwa. Sanadiyan haka yasa 'yan kasuwa sukan ƙara farashin kayayyakin nan domin ganin cewa bukatar su ta karu, kuma dole a saya domin bukatar haka ta kama. Sai dai wannan azumin ya zo daban, duba da yanda ya zo a cikin lokacin nan na cutar COVID-19. Hakan ta sa tun kafin azumin ma 'yan kasuwa da dama sun ƙara farashin kayayyakin su domin sun yi korafin cewa suna shan wahala don shigowa da shi, kuɗin moto ya hauhawa, su ma kayan a inda suke so shi ya hauhawa. Sai kuma ga azumi kwatsam, kuma lokacin azumi lokaci ne da kayayyaki musamman kayayyakin masarufi ke karuwa. Domin jin yadda kasuwa ya gudana kafin cutar nan da ma lokacin cutar nan, kai har da ma lokacin azumin nan da muka wuce, bari mu je kai tsaye ga Alhaji Adam Hassan Ibrahim, shugaban 'yan kasuwan arewacin Najeriya da ke Abuja. Da farko za mu suka bayyana mana sunanka. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Alhaji Adam Hassan Ibrahim, shugaba na 'yan kasuwan arewacin Najeriya wato Arewa Traders Association FCT chapter. Ok, da yake Abuja kenan. Ina Abuja ne. So za mu suka bayyana mana yanayin kasuwa kafin zuwa wannan cutar. Shin duk abin da kuka tsara ne ake gudanarwa ko kuma kukan samu matsala ga 'yan kasuwa ko kuma ga kasuwan kanta? To alhamdulillah, da farko kasuwanci wato sana'a ce mai albarka wadda kuma kusan mun gaje ta haka muka taso, kuma mu a matsayin mu na 'yan kasuwa wanda ba su taimaka ma gwamnati ne, wadda muke kokarin mu yi timin youth, muna training din su, ma'ana muna koya musu yadda za a yi kasuwanci kuma yadda za su dogara da kansu.
to alhamdulillah kasuwanni da muke da su a nan birnin tarayya suna da yawa, kuma Allah ya jagorantar da mu akan matsayin 'yan kasuwar, kuma tafiyar kasuwancin alhamdulillah babu laifi, duk da cewa yanzu a shekarun baya mun shiga cikin wani yanayi na tattalin arziki da matsin lamba da irin abubuwa da muka abin nan. Kasuwancin tun kafin shi wannan ciwo ta corona ta dan samu tasgaro, amma ba sosai ba, da yake ana fita kullum da safe karfe 8 mu fito, kuma ba za a tashi ba sai karfe 6, wasu kuma ma za su kai har gudare saboda yanayin kasuwannin plazoji da sauransu. To alhamdulillah kasuwa dai a wancan lokacin ana yin shi babu yabo babu fallasa. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da irin tsarin da ya mana da kuma irin yadda yake bamu abubuwan da zamu samu na abinci da kuma ciyar da iyali da sauransu. A wancan lokacin ba mu da matsala, sai dai matsalolin akwai su a wancan lokacin ma, irin matsala ta hawa-hawan farashin kaya, irin yadda abubuwa na rayuwa, irin kaman kuɗi ya hau yau gobe kaya in ka je ka siyo a samu matsala ta nan ta can, matsalar hantara a hanyoyi da su jami'an tsaro da suke yi mana, matsalar kulle boda da aka yi, da sauran abubuwa dai da yawa wanda muke fuskantar kalubale masu yawa tun kafin zuwan corona. Muna da wannan ibtila'in, amma sai dai a wancan lokacin ya fi sauki akan yanzu da muke cikin wannan masifa ta corona. Kayi maganan kulla boda, shin gwamnati bata tuntube ku bane kafin ta kulla bodan nan? Ai idan ana magana a matsayin mu na 'yan kasuwa mu a musamman arewacin Najeriya ma, dan ce yawanci abin da ake yi, dukan wasu abubuwa da gwamnati take so ta zo da shi na tsare-tsare, kullum korafin mu shine ba a tuntuba mu ma a matsayin mu na 'yan kasuwa. Kuma duk abin da ake yi sai ga babu wakilin 'yan kasuwa a cikin al'amura na gwamnati. Shi sa muke ba ma shi shugaban kasa shawara tun wancan lokacin ya kasance akwai ta bangaren kasuwanci ma wanda zai dinga ba shi shawarwari. Wato abin da ya tashi idan za a yi abu na kasuwanci ya kasance akwai wakilanmu, wadda mutumin da ya san ciwon ka shine zai iya ya nema maka magani, amma wanda bai san ciwon ka ba, wani ma kasuwa a takarda ya karanta ba aikace yake yin sa ba, to ta yaya zai san matsalolin 'yan kasuwa? Yanzu kaga ni na zama shugaba na 'yan kasuwa, kuma ni dan kasuwa ne har yanzu ina kasawa ina sayarwa. Duk abin da ya shafi 'yan kasuwa zan iya in sani kai tsaye, ko kuma wani ya gaya mu in sani, ko kuma in bincika, saboda ina tare da su daga safe har zuwa yamma, ana sanin matsalolin da yake tafiya. To kaga duk lokacin da aka ce maganar abin rufe boda da aka yi da sauransu, duk waɗannan ba da yawun mu bane kuma ba mu sani ba, amma dai tunda dai abu ne wanda aka yi magana cewa za a kama kasa ci gaba, to mu muna goyon bayan akan wannan din. Har wancan lokacin mun ba da shawarwari ga yanda za a yi, tunda idan aka kulle boda akwai abubuwan da tilas sai an je an kawo shi daga waje. Kuma bodan nan da aka rufe ba wai boda ta sama da ta ruwa da ta kasa duk aka rufe bane, akwai hanyoyin da muke shigo da kaya kamar irin hanyar ta tudu ko hanyar ta ruwa ko wasu abu makamancin wannan. Boda ce kawai wanda aka rufe. Wannan da yake ba maudu'in bane, shi ba za mu iya mu faɗaɗa bayani akan sa ba saboda yanayin lokaci. To gwamnati ta ce makasudin rufe bodan nan shine don ta inganta kayan da take yi a cikin gida. Za a iya cewa zuwa yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ta wani bangaren kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda abubuwan da muke yanzu, kaga shinkafa da ko kuma abin da domin ta ne aka rufe bodan. Kamar kaga shinkafa yanzu ba ta yin tasiri na wajen, ta gidan mutane suke ci. Akwai kuma abubuwan da mu da kanmu muke nomawa, da sai ga ana dogaro da na kasar waje. Amma kuma akwai abubuwan da tilas saboda yanayin kasanmu yadda ta kasance, yanayin irin yadda yake da matsalar tsaro da yanayin wutar lantarki da sauransu, har yanzu su investor wadda za su fito daga kasan waje su zo su zuba jarin su a Najeriya, har yanzu suna darin shigowa. Saboda haka har yanzu da muke magana akwai bukatar a canja dala, a je a siyo wasu abubuwa da wanda ba mu iya yin su, a je a dauko su a kawo su Najeriya. Saboda haka muke ba gwamnati shawara ya rinka dubawa wace abu ne da wani abu ne wanda ya kamata a shigo da su, wasu abubuwa ne wanda bai kamata a abin nan da su ba. Kaga lokacin da aka rufe boda an yi magana akan abin da ya shafi maganar shinkafa, maganar makamai da ake shigowa, da kuma maganganu irin nasu irin abin drugs, irin abin magunguna irin na maye da sauransu da ake shigowa. To ta wannan bangaren kaga mun samu sauki tunda aka fara wannan abin, makaman ba a samu shigo da su, kuma wasu irin kwayoyi da ake magana ma ba a shigo da su, sannan kuma shinkafa wanda aka rufe domin ta shi ma din ba a shigo da. Kaga ta nan an samu nasara. Duk a lokacin da aka yi bayani akwai socially da kuma economically, duk abin da yake na tattalin arziki da kuma social na mutane shi ma ana iya dubawa. Saboda haka rufe boda da aka yi ta yi tasiri a wani bangaren,
a wani bangaren kuma tana bukatar gyara saboda ba yadda za a ce kamar kasa irin Najeriya ya kasance ba a shigo mata kuma ba a fitar mata akwai matsala. Saboda haka ne lokacin muka ba da shawara a kasuwance a kungiyance a ba mu dama abubuwan da za mu yi mu fito da su kuma abubuwan da kuma ya kamata a zo da su saboda kasar ya kasance kowane gefe ya kasance an tallafa ma juna. Duba da maganar nan da kai za a iya cewa tsarin nan bai muku ba kasancewa kila da kun fi sauƙin kasuwanci akan yanzu da kayan gida kuke yi kawai? Ai idan ana maganar kayayyaki kamar yadda na kasafta maka akwai abubuwa raw material wanda yake misali wanda muna yin su a nan gida. Misali wa yake bukatar aje a shigo da shinkafa tunda muna da kasar noma, wa yake bukatar tumatirin gwangwani ko wasu abubuwa wanda na ci yau da kullum. Wannan ba sai an yi ba sai ana bata lokacin mu ba saboda wata kowace kasa sai ta kulle kanta sai ta tilasta ma al'umma kafin ta zama wani abu. Ta wannan bangaren kaga muna goyon bayan gwamnati 100%. Akwai bangaren kuma wanda yake abubuwa da mu muke yin su, misali kwano, misali irin su rodi, misali irin su katako, kayan gine-gine ne irin wannan abubuwa mu muke yin su a nan gida. Shi wannan gwamnati kuma ta duba bangaren da za a inganta wutar lantarki masana'antun nan a farfado da su ya kasance muna yin da kanmu babu wahala. Sannan kuma akwai wani abin da kuma ba za mu yin su ba wanda yake dole ne sai an canja wannan farar takardar dala sai a je a nemo wannan kayayyakin a kawo su Najeriya saboda ba mu yin su. Yanzu motan hawa ko wasu abubuwa ko tufan sawa da sauransu kamfanonin kamar duk sun durkushe. Da haka tun shigowar wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari ana ta maganganu ana cewa za a iya a farfado da wannan abubuwa muna dako. Wasu sun fara saitawa wasu kuma ba kamar yadda ake tunani ba da yake matsaloli kullum abin yana ta karuwa. Da haka wutar lantarkin nan idan ta zama tana da gindin zama a Najeriya in an dakile ta magana cin hanci da rashawar nan aka dakile ta abubuwan nan guda biyu zai iya ya dawo 'yan kasuwa su samu walwala a cikin kasar su Najeriya. Kayan maganar tsarin ana yin kaman shinkafa a cikin gida. Su kuma al'umma da dama suna korafin cewa kayan gidan mafi yawancin lokaci yakan fi na wajen tsada. Saboda yanzu in ka duba buhun shinkafa kusan 10,000 kaza ne. Duk da cewa a Najeriya ake me yake kawo wannan abu? Akwai abin da bature yake cewa demand and supply. Bukatuwa in lokacin da ya fara yin yawa to a daidai lokacin kuma abubuwa za su karuwa. Shinkafa ta gida ba shakka ta fi daɗi ta fi lafiya amma yadda gwamnati kuma ta ba da tsari yadda za a noma a jihohinmu ta arewa da jihohi wasu na kudu ana ta nomawa a daidai lokacin da irin wannan lokacin ya zo damuna ta zo dab kuma bata gama sauka ba abincin da muka noma na wancan na rani da sauransu ya kusan karewa to dole wannan lokacin abun yana karuwa amma da zaran lokacin da bukatar ta yi kasa kuma masu fitarwa suka yi yawa to a daidai wannan lokacin tana iya sauka. Sannan kuma wani lokacin su 'yan Najeriya suna da wani irin hali wanda yake ba lalle ba ne kowa yana da wannan halin a ce duk lokacin da abu ya samu sai kaga ana tsanantawa al'umma akan cewa su samu arziki wasu ko da suna za su korafi ko kuma za su koka kan wannan. Misali ga azumi yanzu kwanan nan muka kare azumi za ga abubuwan bukatuwanmu na al'ummar musulmi wanda yake ya kamata a ce an sassauka mana a daidai wannan lokacin 'yan kasuwa sai su tara wannan abun sai ce farashi kaza in ba kaza ba za a sayar ba. Shi yasa wasu jihohi har da suka je irin store suka fasa store din suka bada daman ma a fitar a sayar da kayan nan da wasu jihohi kuma aka kyale mutane. Saboda haka Najeriya ba mu da wani abu kayyadadden farashi da gwamnati take da shi sai dai al'umma su suke da kayan su suke sayarwa sai dai illa iyaka idan ba mu hada da tsoron Allah da kishin kasan mu ba abin ba za mu samu nasara ba. Saboda haka shinkafa a kullun da muke magana ta waje akwai wato illarsa ta gida kuma akwai alfanunsa duk da cewa tana da tsada ko suna gogayyar farashin in ka duba wancan gurbataccen shinkafa da wannan kuma wanda yake take mai kyau akwai bambanci. To da haka idan ka je kasuwa misali kasuwar kauye wadda za a fito da shinkafan nan masu yawa sai ga masu kamfanonukan nan za su ko da farashin nawa ne sai su siyo ba tare da su yi la'akari da cewa wannan abun fa ya kamata in mun siyo mu za mu yi cost din zai karu kaza duk waɗannan ba sa tunani sai su su je su kara kuɗi kuma su zo su sayarwa mutane da tsada. Saboda haka dole gwamnati ma sai ya shigo cikin wannan al'amura sannan kamar yadda muka faɗa da farko sai ya kasance akwai shawarwari da zai nemi basiran da mu ma Allah ya ba mu a matsayin mu na shugabanni masu mu na 'yan kasuwar dole ana neman shawarwari kuma ana haɗa karfi da karfi
bi ta nan ta can, sannan kuma kasar za ta samu setawa. Kwanan nan fadan shugaban kasa ta fitar da sanarwar cewa ba ta da kuɗin da za ta siyo kayan abinci daga waje, sai dai manoma tilas su noma abin da za a ci. Za a iya cewa har yanzu gwamnati nan bata shirya ma tsarin nan da take so ta yi bane? To manoman to wani tallafi aka yi musu, wani kokari aka yi musu. Duk jihohin nan ana magana a karkashin CBN akwai wasu kar a siyasanta da al'amarin Najeriya. A faɗi gaskiya ana ba da tallafin nan amma a kara. Sannan kuma 'yan kasuwa wanda Allah ya ba su jari a kira su a wayar musu da kai, abu kaza da kaza za ku iya shigo mana da shi, abu kaza da kaza ba mu bukatan a shigo da su, a bude shi wannan abin a bar shi a cikin faifai wadda za a rinka tallatawa a kowane lokaci. Amma yanzu siyon kaya ma a wajen ma aiki ne, maganar airport, maganar tafiya can da nan kudin Najeriya nan fitar da shi ma yanzu aiki ne. 'Yan kasuwa suna cikin, wani ma bai taba yin aikin gwamnati ba, wani bai taba yin wani laundry money ko kuma abin nan ba, kudinsa ne yanda yake a wahalarsa ya samu, Allah ya arzuta shi ya samu. Amma idan an tashi duba sai a mai kallon barawo ne. To ba kowanne ba ne, sai a duba a gani waye su waye da waye ne wanda suke da hakkin su na bil hakika, waɗannan hakkokin su ne Allah ya arzuta su, domin Allah yana arzuta yabu su rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdir. Cikin bayinsa yana arzuta wanda ya so ya kuntata ma wasu. Da haka idan za a tashi sai a ce ma wane da wane ku zo, idan za ku je ku siyo kayan na wuri kaza gari kaza lokaci kaza, to ga abubuwa da muke so, ga sharudda, ga kuma tax da za ku biya kasa ta samu abin yi da sauransu. Irin waɗannan ya kasance kullum ana wayarwa da al'umma kai akai sai ga za a samu alfanun abin. To wannan shekaran ya zo daga azumi, lokacin da ake sayan abubuwa da yawa musamman ma wajen kayan abinci da sauransu, sai kuma ga wannan cutar ta zo wanda ya sa gwamnati dole ta sa kwanaki 2 shine za a je kasuwa. Ya kuka karɓi tsarin nan? To a matsayin mu na musulmi 'yan kasuwa, kuma kowane abu ya zo mana sai mu rungumi kaddara, mu karbi, mu yi hakuri da wannan abin da ya same mu. Shi sa nake ba membobin mu hakuri da irin yanayin da muka sinci kanmu ciki, babu dadi, amma alhamdulillah cikin wannan yanayin da muke ciki kusan kwanan mu 60 da wani abu muna zaune a gida, ba abin da muke sayarwa, sai kalilan daga cikin mu sune wanda suke sayar da kayan abinci ko essential services da ake cewa su ne wanda suke dan zuwa cikin kwanaki 2, musamman Asabar da kuma ranakun Laraba. So mun ta kafa fadi tashi, muka yi ta rubuce zuwa ga fadar ministan Abuja da sauran gurare da ya dace, muna ta roko ta nan ta can. Allah ya taimake mu, yanzu wannan satin minista ya fito da wani guideline na cewa fa yanzu an kara kwanaki 3, ma'ana misali kwana 3 kenan yanzu, daga Litinin zuwa Laraba zuwa Asabar a rinka fitowa kasuwa daga 8 zuwa karfe 3 na yamma. Muna godiya ga shi ministan Abuja ga wannan kokarin da ya mana. Wannan kuma bai shafi bangaren abinci kadai ba, kowa da kowa aka ce su fito su sai da kayan su. To yanayin da muka tsinci kanmu gaskiya sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, domin wasu daga cikin mu sai sun fito yau za su samu abin da za su ci na yau bale na gobe. Wani jarin ma gaba ki 2,000 ne ko 3,000 ne ko 5,000 ne, ta an ce mai ya zauna saboda biyayya, ya zauna kusan wata 2. Kaga yanzu ba maganan jarin nan tana na tare da shi, yanzu sai ya fito tukun, yanzu sai ya struggling ko kuma ya fadi tashi kafin ya samu wani jarin. Allah ya arzuta shi sai ya ga nasibinsa. Saboda haka mun tsinci kanmu cikin wani yin takura, amma duk da abin da aka ce dan lafiyar mu ne ko dan kare lafiyar al'umma, to muna goyon bayan wannan abin da suka yi, amma kuma farko sai da mu rungumi kaddara bayan da muka iya. Wannan shine. Masana suna harsashen cewa bayan wacewar cutar nan za a fuskanci matsin tattalin arziki. Shin ku 'yan kasuwa wanne tanaji kuka yi ma mutane dan ganin cewa ka kuntatan te yawa? Gaskiyar magana, mu ba abin da zamu yi wa mutane sai da illa iyaka. Na farko mu bada shawarwari. Na farko kowane dan kasuwa ya suke bakin aljihunsa, ya san abu na farilla da na sunna a cikin rayuwarsa, saboda idan samun ka ya ragu to ya kasance kashewan ka shi ma ya ragu, saboda kar ka je ka shigo cikin wannan gararin. Na farko da yawa sun rasa jarin su, to su yi kokari kar su raina sana'a, ko da wani irin sana'a ne, halattaccen sana'a, legitimate business, su tashi su yi fadi tashi. Da kai dan kasuwa ne kana zaune a cikin shago, yanzu wannan abin ba zai yiwu ba, sai ka je ka nemi wani abu na karfi ko harkar noma ko wani abu da ka fara da ba nema ma kanka mafita. Ɗaya kenan. Na biyu kuma a sashen cewa tattalin arziki za ta karya, zo za a duba bangarori ne guda biyu. A bangaren na akida mu na musulunci, muna zakituta ma Allah zato cewa abin da zai faru nan gaba ba wanda ya sani sai Allah. Shi ne kuma mai arzutawa, muna roƙonsa kuma mun roke shi cikin wannan wata mai alfarma mai albarka da ya wuce. Mun roke shi Allah subhanahu wataala abin da muke tsoro da abin da muke tunani Allah kar ya faru da mu kenan. Sannan na biyu kuma ya kasance mun shirya wajen taimaka ma junanmu, wajen yafe ma junanmu, wajen daga ma
ma junan mu kafa, wasu sun ciwo bashi ne, wasu kuma kuɗin ma ba nasu bane, wasu jarin ya kare. To mu rinka neman muna yafe ma juna ko kuma na ɗagawa junan mu kafa saboda mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Sannan na uku kuma gwamnati muna kiransa da babban murya. Mu a arewacin Najeriya muna cikin damuwa. Na farko dukkan wasu tsare-tsaren da gwamnati ya fito da su ta wajen bangaren ba da rance ta karkashin banki na industry ko karkashin banki na kasa gaba daya, duk wasu tsare-tsaren da aka fito mu 'yan arewa ba ma zama beneficiary saboda ba ma samun moriyar wannan al'amarin, saboda tsauraran matakai da aka ɗauko ma kan wannan basukan mutanen mu da wuya cikin mutum 100 mutum 10 su samu su tsallake wannan. Saboda haka mun da za a yi dan talaka ne su amfana, to ya kamata su sassauta waɗannan hanyoyin karban wannan basukan, saboda kananan 'yan kasuwan basin 50,000, 100,000, 200,000, miliyan 1 wadda aka yi bayani ya kasance membobin mu sun amfana. Kaga na farko tun shekaru 2 da suka wuce mun yi attempting, ma'ana mun yi yunkurin samun ma 'yan kasuwan mu basuka da ake bayarwa a karkashin Bank of Industry through Diamond Bank. Mun je mun yi requirement dukkan abin da ya kamata mu cika, mun zauna mun bata lokacin mu, amma har yau da nake ga maka nan memba na ɗaya da babu wanda ya samu wannan rance ta 100,000. Daga baya aka zo aka ce 50,000 za a bayar, 50,000 din ma ta ci tira babu shi. Akwai wasu kuma wanda muka sake cikawa kwanan nan, shi ma din wanda aka ce daga miliyan 1 ko 500,000 zuwa kaza, duk shi ba an cika har yau da nake ga maka na maganar na shiru. Akwai kuma karkashin NDE Employment Director of Employment sun kawo wanda za a ba ma mata bashi na naira 10,000. Yau da nake ga maka na ya kai wata 3 da muka cika, har yanzu matan nan ba su samu wannan kuɗin ba. So kaga duk kullun lokacin da muka yi yunkurin neman wani abu, a mu dai a matsayin mu na 'yan arewa ba ma samu. Sai kaga ana cewa maganar trader money ko wasu abubuwa gaba daya ana ta magana ne, amma wasu ne suke samu, mu ba ma samu. Kuma ba wai mun zauna bane mun bi dukkan matakai da ya kamata mu bi, duk muna bi tsau da har sun hada fada tsakanin mu da membobin mu. Wasu ma da suke ba su da karancin fahimta sai su doka cewa ai wannan shugabannin ne ma suka ki ba mu wannan kuɗin ko kuma sun cinye kuɗin. Abu ne wanda yake kuma ba mai yiwuwa, yana da wahala a ce shugaba shi ya je karba, tunda wannan abin ana cikawa ne a sunanka da magajinka da namban wayanka da namban account ɗinka da BBN nambanka da duk zora abubuwan nan. Kaga ta ina wani zai je ya hijacking ko kuma ya je gaba ya cire wannan kudin ya ce shi zai arzuta kanshi da shi. Me za mu yi? Ni yanzu ka bani bashin 100,000 ko 10,000 me zai yi mu? Ba alfahari nake yi ba, amma wani kuma in ka bashi da naira 100,000 nan har abada ka taimaka ma rayuwarsa. Saboda jarin da yake bukata dama naira 70,000 ne ko 80,000 ne, wani jarin ma 50,000 ma ya masa yawa. Misali mutumin da yake sai da goro a hannu, ko wanda yake sai da gyada, ko wanda suke da kuli, ko wanda yake sai da zobo, ko wanda yake sai da ruwan fiya wata, me zai yi da naira 50,000? Ko da 10,000 ne shi wannan jarin sa ya ishe shi. Da yawa za a zo kasuwa su ce ma Alhaji gashi na son yi sana'a, sai a ce to ajiya su yi musu roba, a jiya musu ruwa, duka jarin bai kai naira 1,000 zuwa 2,000 ba, ka bashi yayi talla a cikin kasuwa yana yawo fiya wata yana talla. Daga nan zuwa wata 1 zuwa wata 2 sai ya zo ya ma godiya ya ce gashi nan ba Allah ya arzuta ni na samu na ci na sha, kuma ga wani abu canji da ya rage zan je ga gida an dawo. Wasu kuma kana suna raina wannan din. To saboda haka muna kira ga babban murya gwamnati, bayan wannan corona dinnan da ta wuce, inda gaske take ya taimaka ma al'umman da su suka zabe ta, al'umman da su suka yi fadi tashi, su suka kawo wannan gwamnati akan wannan talakawa nan da ake gani su ne suka kawo wannan gwamnati akan mulki. Saboda haka a dan rage musu radadin wannan ciwon da suke da shi. Wannan shine kiran da muke wa gwamnati, saboda yanayin da zamu shiga idan mu da muke ganin a shugabanni na 'yan kasuwa mun rike waɗannan mutane, alkhairi ne ga gwamnati, saboda matasan nan mun rike su muna koya musu sana'a, ba sa zuwa su yi robarin, ba su zuwa su yi kidnapper, ba su zuwa su yi kaza, duka mun rike su ne saboda muna koya musu sana'a domin su dogaro da kansu. Tura baro yake yi, talla yake yi, a'a karkashin wani ne yake zaune, to duk dai gwamnati ake taimaka ma. Bayan da za a yi gwamnati ya samun ma al'umma gaba ɗaya aiki, saboda haka kasuwa ta ɗauki kashi 80 cikin 100. Duk lungun da zaka shiga bayan da ba za ka tare da ɗan kasuwa ba. Saboda haka ashe wannan kasuwancin yana da muhimmanci a gurin gwamnati, saboda muna rage mata radadin aikin yi, rashin aikin yi. Radadin rashin aikin yi na mu ne muke kokarin yin employment din yara, kullum muna training din su, mazan su da matan su, kananan su da manyan su, duka haka muke ta kokarin kinkibo su mu zo mu nuna musu sana'a. Da an raina kasuwar, masu karatu da degree ne, degree holder ne, diploma holder ne, secondary ne, duka da sun raina kasuwa, amma yanzu
ka shigo kasuwa har da wanda suke da PhD yanzu suna nan suna sana'a kasuwanni. Saboda haka muna taimaka ma gwamnati. Wannan shine kiran da muke yi, requirement da aka sa wannan na maganan tallafin nan ya kamata a farfado da tallafin nan da za a ba ma 'yan kasuwa rance turu wannan association namu na Arewa Trade Association. Mun yi attempting bila adadin, mun yi korafe a gidajen talabijin, gidajen rediyo, kowane lokaci sai mun samu damar maganan nan muna yi, amma har yanzu babu wanda ya taba waiga mu ya ce mana ai ga wannan abin da kuke faɗa din nan kun cancanta ba ku cancanta ba wanda ya taba neman mu. To a ƙarshe wani irin kira za kai ga musamman manyan 'yan kasuwa wanda suke ƙasar nan dangane sun tallafa mu ƙananan 'yan kasuwa? Na farko akwai masu yi, akwai kuma wanda ba ruwansu. To da masu yin da wanda ba ruwansu duka su duba su gani, duk wanda ya tallafa ma wani, wanda ya shiga lamarin wani, shi ma Allah zai shiga cikin lamarinsa. Misali yanzu za a ce misali masu hali, kamar misali zan ba da misali takaitacce, misali Alhaji Mijiyawa Sahat. Mutanen da suke cin abinci a karkashin su Allah kaɗai ya san yawan su. Duka suna da albashi, ya ba su magurin, suna yin sana'a, da mai tura baro, da mai kula da kayan, da kaza da kaza, duk waɗannan da uniform din sun kaji abin sha'awa. Kaga shi ya ɗauki wani abin bangaren da zai iya ɗauka, wani ma shi ma ya ɗauka, a kasuwan nan za ka sa kasuwannin da muke da su a nan garin Abuja, za ka samu wani mutum yana da mutum 30 a karkashinsa, wani mutum 40 a karkashinsa, wani mutum 10 a karkashinsa. Mutum 10 nan da yake karkashin wane, so su ma suna da iyalan nan nasu in ka kirga na mutum 10 alal akalla suna kai mutum 100 misali. To kaga gwamnati akwai hanyoyin da ya kamata muna rage masa wahalhalunta, amma ita ba ta considering 'yan kasuwa a matsayin su dinnan su wasu abu ne. Shi sa kullum mun tashi magana muna faɗa, muna cewa kasuwanci daban, kasuwa daban. Akwai wanda suke kasuwanci a takarda, sun karanta ta ne a takarda, suna da office, sun san irin hanyar da za a samu kuɗin da sauransu, amma ba su bane in practical wanda suke aikace. Mu ne irin mu ne wanda muke kasuwan a aikace, wanda taro ta koma sisi koma sile. Mutumin da ya zashi ba jarin ko naira 10 bai da shi, har Allah ya bashi miliyan 1, har Allah ya bashi miliyan 2, miliyan 3. In a karatun boko ne ai daga primary ne ya professor. Wannan shine abin da muke kira. Saboda haka gwamnati ya taimaka, kuma 'yan kasuwa manyan mu su taimaka ma junansu, harkar bashi, harkar taimako, harkar ba da zakkansu da sauransu, su tallafa ma kananan 'yan kasuwanmu su ma su samu su zama masu ci da kansu, masu ce da kansu. To mun gode da ka ansa gayyatar mu a cikin shirinmu na sana'a hanyar arziki, da fatan in mun ƙara gayyatar ka nan gaba za ka kasance da mu. Ni ma in Allah da muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu zarafin yin wasu abubuwa ko kuma faɗin wasu abubuwa. Muna roƙon gidan talabijin nan na Liberty Allah ya kara mata daukaka, kuma Allah ya kara basira da hangen nesa, Allah ya hada kawo nan mu gaba kida. Assalamu alaikum. Duka abun da ya sauka kenan a cikin shirin namu na sana'a hanyar arziki. Sai kuma sati mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za ku je mu dauke da wani sabon shirin. A madadin shugaban shirin Khadija Yakubu Ajiya, sai ni da na shirya na gabatar Idris Ishaq Gemagari nake muku fatan alkhairi.